Muyi ɗa'a ga manzon rahama Ahmad, muyi biyayya ga abban Fatuma. Muyi ɗa'a ga manzon rahama Ahmad, muyi biyayya ga abban Fatuma. Muyi ɗa'a ga Habibullah Ahmad, muyi biyayya ga abban Ummu Kulsum. Muyi ɗa'a ga shugaban halittu, muyi biyayya ga abban Ruqayya. Muna ƙaunar ka ya manzon rahama Ahmad, muna ƙaunar ka ya manzo ya ma'aikin Allah, muna ƙaunar ka ya manzo ya badaɗin Allah, muna ƙaunar ka ya manzo ya Aminullahi, ya Al-Mustafa, ya Al-Mukhtar, ya Nabiyullah Abul Qasim, ya Abba Zainab, Baba Ibrahim, Baba At-Tayyib, shine Abdallah. Ƙaunarka ta mamaye mana ruhuna, ƙaunarka ta haskaka mana zuciyata. Kai ne wanda Allah ya zaɓa manzona, kai ne shugaban halittu manzona. Duk wanda ya bi zai samu ceto, duk wanda ya ƙi shi ya halaka. Duk wanda ya bi zai samu tsira, duk wanda ya ƙi shi ya wakan shi. Muna son ka ya manzon rahama Ahmad, mun bi ka ya abban Az-Zahra. Muna son ka ya manzon rahama Ahmad, mun bi ka ya baban Fatuma. Kai ne wanda ya roki Allah wata ya tsage, kai ne wanda girgije yayi wa inuwa, kai ne Allah ya haɗa sunansa da naka. Bi'iznillah kai ne mai ceto alkiyama, kai ne wanda dukiya kuka domin ka bar shi, kai ne ice ya kuka domin ka bar shi, kai ne wanda Allah ke girmamawa manzona. Muna ƙaunar ka baban Az-Zahra, mun bi ka ya manzon rahama Ahmad. Muna son ka ya baban Fatuma. Mun bi ka ya manzon rahama Ahmad. Muna son ka ya baban Fatuma. Mun bi ka ya manzon rahama Ahmad. Muna son ka ya baban Fatuma. Mun bi ka ya baban Fatumata. Muna son ka ya Abba Ibrahim.